واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم الخميس من شهر داران جمعة داران عشرين دهودو غواتن شوال إجا النبي صلى الله عليه وآله وسلم شكرا دبو ديا داري هودو دا أربعين دبيار وان دي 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 بيو غواتن مايو شكرا تا دبو بيو دا عشرين دهودو منا قارا قولي ما الله مدو كين صاركي مي قوامي قومي دبايا نيمن قومي أقولون قوة سكيني من الله دي دسا دا قدرا وصا ya kara da fuskokin mu a wannan masallaci mai albarka masallacin margayi malam salu al-ramma dake nan muassatul islah unguwar dan dutse nuratul wadan zaria jihar kaduna tarayyar najeriya don ci gaba da gabatar da jerin gwanin muhadarori masu taken makon akida idan yan uwa za su tuna kamar yadda muka bada sanarwa a jiya a yau insha Allah wanda zai gabatar da muhadarar ɗaya ne daga cikin bujiman malamai da muke alfahari da su a ƙasar Zazzau kuma a jihar Kaduna sa'an nan a tarayyar Najeriya so da yawa idan na ce malami ne cikin malaman mu na duniya ban yi guluwi ba domin ni na san dalilin da isa na faɗi haka muna roƙon Allah ya ma malam albarka ya mishi jagoranci wanda zai gabatar da wannan muhadara shine dan uwanmu kuma aminunmu masoyinmu kuma malaminmu Dr. Jamilu Muhammad Sadis. Dr. Jamilu Muhammad Sadis haifaffen tudun wadan Zaria ne Layu Radio Aminu Road a wannan yanki namu na tudun wada a wannan gari namu na Zaria jihar Kaduna tarayyar Najeriya. Yayi karatun shi na primary da na secondary da a wannan birni namu na Zaria. Sa'annan malamin Allah ta'ala ya mishi arzikin zuwa jami'ar musulunci ta Madina a inda ya digirin shi na farko da digirin shi na biyu da digirin shi na uku duk a Madina a kulliyatul Qur'an gabanin malin ya tafi Madina ya shahara da murya mai dadi da haddar alqur'ani da kuma ainihin wato hazaka a wannan fage na haddar alqur'ani yayi musabaka a matakai daban-daban har ya taba wakiltar Najeriya a musabakar duniya da aka yi a Malaysia a lokacin yana da kananan shekaru bayan Allah ta'ala ya azurta shi da zuwa Madina bayan wadancan karatuttuka da yayi na jami'a gabanin mu je ya je Madina har ila yau yayi karatu a gurin malamai da yawa wadanda suka shafi ilimin Qur'ani da fiqhu da hadisi da makamantansu cikin manya-manyan malamansa akwai babban malamin mu Sheikh Musa Muhammad Sahabi akwai Sheikh Jafar Maura akwai Sheikh Muhammad Awwal Adam Albani da sauran malaman mu na sunna dake birnin Zaria sanin yana da kyakkyawan alaka da ainihin al'ummar da yake rayuwa da su sanan Allah madaukin sarki ya yassare mishi sanin lugal arabiya ya taba yin musabaka dan ainihin kara annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama inda yayi na daya a duniya muna roƙon Allah ya kara mu rayuwa albarka bayan malam ya dawo gida Najeriya ya ci gaba da harkar da'awa da karatu da karantarwa kuma ya ci gaba da aikace-aikace na yau da gobe a yanzu malam ɗaya ne daga cikin daraktocin babban banki wanda aka fi sanin shi da Taj Bank sannan shine mataimakin director mai kula da hada-hadan kuɗi a jami'ar America wacce take da suna wato Apti American University wato imala yace babu kudin amma shi yake kula da hada-hada kudin wato Apti American University da ke Yola Adamawa Nigeria daga karshe-karshen nan mai alfarma sarkin musulmi ya nada Dr. Jamil Muhammad Sadis ya zama daya daga cikin mataimakan khalifar babban malamin musulunci a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a masallacin Sultan Bello
zora kadan in Allah ya da malam zai dare wannan kujera ya ci gaba da ainihin fassara alqur'ani yanda Allah yake so a fassara shi kuma yanda annabi yake so a fassara shi insha Allah muna roƙon Allah madaukin sarki ya taimaki malam kuma ya mishi jagoranci sanin ya daura shi akan abin da yake so ya yadda da shi malam zai tattauna ne tare da mu akan wani mawdu'i mai tsada wanda a yau muke da matukar bukatuwa a gare shi shine mas'alar yan qur'aniyun wanda bahaushe yake kiran su da yan qalaqatu tsakani da Allah muna cikin wani yanayi na damuwa da takaici irin kungiyoyi da mazhabobi na bata suke kara habaka kuna da labarin yanda muke da sunna tv a kasan nan dan karantar da qur'ani da sunna a yau yan qalaqatu suna da gidan talabijin na qalaqatu kuma suna da gidan radio suna da tafka tafkan masallatai da makarantu da kuma asubutota kuma suna samun da yawa yawan matasa waɗanda suke haddar alqur'ani basu san ma'anar shi ba suna fadawa a cikin wannan halaka da bata muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsamar da al'umman mu daga dukkanin kowace bata taken muhadarar malam shine mangar alqur'ani mai girma game da mummunan aqidun yan qalaqatu malam yana da mintoci 50 a cikin wannan lecture wadda take qayyima muna roƙon Allah ta'ala ya datar da shi ya daura shi akan abin da yake so ya yadda da shi kada Allah ya bashi da dubarar shi Allah ya zama gatan shi ya zama gatan mu ya daura mu akan abin da yake so ya yadda da shi zan mika abun magana ga malam falyatafaddal mashkuran ma'jura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب أودعه من البدائع العجب العجاب وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يسراب وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب مصداقا لقوله المجيد سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكا يبود قوديا سنتبتك الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي وندا يرايمو zuwa wannan yammaci mai albarka yammacin alhamis 23 ga watan shawwal hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama daga garin makka zuwa madina na da shekara 1445 wanda ya daidai da 2 ga watan mayu shekara ta 2024 Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya hada mu a wannan cibiya mai albarka muassasatul islah in uridu illa al islah mastata'at taken ta kenan tare da malaman mu da iyayen mu da yan uwan mu dalibai duka da abinda malam Shaibu ya fada
duku aske shi ku kalle ni yanzu mai magana sunan shi Jamil Muhammad Sadis sai un huta kuma ku huta dalibi ne daga cikin dalibai Allah muke roko ya datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira ya kara mana albarka a cikin rayuwar mu ya raya mu irin rayuwar da yake so bayan sa su rayu akan ta idan ya tashi karbar rayuwar mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karbe mu a hali mafi kyau magana jama'a akan abida magana ce mai matukar muhimmanci tattaunawa ce wacce babu tattaunawar da ta kai ta muhimmanci saboda a bayan ƙasa gabas da yamma kudu da arewa babu abinda yake samar da daraja da martaba da matsayi da kyakkyawan ƙarshe da kyakkyawar makoma da yabo a al-malakul a'la a wajen Allah sai nagartacciya tsaftatacciya wankakkiya lafiyayyar akida kuma akan wannan ne duk abinda zaka gani gaba zai mu kudu da arewa na halittu an samar da shi ne domin ya taimake ka wajen fahimtar wannan safa ina fata mun gane shi yasa idan zuciya da idanuwa suka kasa haskakuwa da wannan hasken sai a ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur gashi dai mutun yana gani amma ya kasa fahimtar abinda ake so ya tasirantu da shi ta sanadiyar gani daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yayi ma al'umma ni'ima da su domin su samu tsaftatacciyar akida shine aiko da annabawa da kuma su zo da littattafai waɗanda littattafan nan za su zama fitillu jagorori da za su kai su zuwa ga samun yardar Allah laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist al-qistul awwal في الدنيا والآخرة هي العقيدة الصحيحة التي تثبت لا إله إلا الله محمد رسول الله wannan shine adalci na gaskiya wanda kuma babban zalunci shine hada Allah da wani ko kuma samun gurbatacciyar aqida inna shirka la zulmun azim ni'imar Allah subhanahu wata'ala bata tsaya anan ba sai aka aiko mana mu wannan al'ummar da farin jakada sallallahu alaihi wasallam zababbe shugaban kowa sallallahu alaihi wasallam kuma kamar yadda ka sani idan dan aike mai daraja ne to ana aiko shi da sako ne mai daraja to mai sakon Allah ne dan sakon manzon tsira sallallahu alaihi wasallama abinda aka aiko shi da shi shine alqur'ani shi kuma qur'ani ya zo ne domin ya tabbatar da wancan abinda muka ambata na tsaftatacciya lafiyayyar aqida ya zo ne domin ya zama haske maganin duhu ya zo ne domin ya tace dabi'unmu ya tsaftace tunaninmu da hangen nesan mu da yadda muke kallon rayuwa ya tabbatar da mu akan turba wacce Allah yake so bayin sa su kasance akai shi yasa qur'anin jiya da shekaran jiya shine qur'anin yau shine qur'anin gobe shine qur'anin jibi har duniya ta tashi ba zai canza ba saboda manufar guda ɗaya ce ja'an nabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi hakimin ghairi munsarimi آياته كلما طال المدى جدد يزينهن جمال العتق والقدم يكاد في لفظة منه مشرفة يوصيك بالتقوى يوصيك بالتقوى وبالإخلاص والرحيم
da hikima yake cewa ja'an nabiyun annabawan Allah dukkan su sun zo da litattafai fansara madda da mu'jizozi sai mu'jizozin su suka kare da zamanin nukansu amma qur'ani sai ya zamana manzon tsira so sana ya zo da shi bi hakimin ghairi munsaribi wanda mu'jiza ce wacce ba ta karewa har zuwa karshe topic din yana da fadi so gara mu shiga cikin karatu alqur'aniyun suna mai dadin ji shine alqur'aniyun ko yan qur'ani kai ma dan qur'ani ne ni ma dan qur'ani ne imam ma dan qur'ani ne dukkan mu alqur'aniyun ne lakal qur'aniyin nahnu qur'aniyun lakal qur'aniyin ko lakal qur'aniyin in za a larabcin sosai suna mai dadin ji suna mai kalli mai sheki mai siya kwakwalwa mai fizbo tunani sai ka ji cewa kai ma da a cikin su kake ko kuma kai ma kana burin ka siffanta da wannan siffar saboda asali qur'ani ko qur'aniyun sune mutanen da suka yi da qur'ani kuma mu ne kenan ko yi da qur'ani sai dai kazanta ce aka yi mata fenti da gol mun gane wani mai hikima yana cewa wai wa rubba fakihatin tughrika qishratuha wal lubbu yarta'u fihi ad-dudu wal afan wa rubba fakihatin yace ba abun mamaki bane kaga wani ƴaƴan itace misali apple ko lemu ko wani abu tughrika qishratuha ban bayan da bawon yana burge ka yana sheki wallubu amma can ciki yarta'u fihi ad-dudu wal afan tsutsa ne suke iyo suke ninkaya a cikin cikin wannan dan kayan marmarin kaga ma'ana zahiruhu al-lu'lu wa batinuhu min dakhilihi al-afan kenan a zahiri abu mai ban sha'awa amma a cikin sa kuma da ci saboda haka a takeice lafazin alqur'aniyun mu fahimci cewa yana da ma'ana mai kyau yana da mummunar ma'ana ma'ana mai kyau ita ce duk wanda ya yarda da alqur'ani kuma ya yarda a danganta shi da qur'ani ko yake danganta kanshi da qur'ani kuma ba yadda za a yi ka zama musulmin kirki in baka siffanta da wannan siffar to amma abinda taken wannan lecture ko karatu ke dauke da shi shine wasu daga cikin mutane waɗanda suke da tunani ko ra'ayi ko fahimta ko aqida ko nazarin cewa su qur'ani shine kadai abinda suka yarda da shi tare da kore duk wata sunna ko wani hadisi da ya tabbata daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sawa'un ya tabbata ko bai tabbata ba dama muna magana ne akan waɗanda suka tabbata to amma dai su aqidar su da fahimtar su ita ce su kore duk wani hadisi kawai qur'ani ya ishe su mecece hujjar su me dalilin da yasa suka dauki wannan fahimtar duka zamu zo mu ji a nan gaba insha Allah manufar irin waɗannan lakcocin kamar yadda ƴan uwan annabi Yusuf suke cewa maji'na linufsida fil ardi wa ma kunna sarikin ba a zo domin a yamutsa hazo ba a zo domin a canja abin da yake shine daidai ba an zo ne domin a tabbatar da abin da yake daidai a ƙara haskaka ma mutane abin da ya kamata su haskaku da shi wanda yake da wata fahimta ta kuskure ya ji tsoron Allah yayi kyakkyawan sauraro tare da ƙoƙarin fahimtar abin da yake daidai kuma ya karɓa wannan shine abin da ake bukata
malaman tarihi suna cewa duk lokacin da kake so ka tattauna akan wata fikira ko wani tunani to daga cikin abin da zai taimake ka shine ka fara daga tarihin ta da bayyanar ta da yadda ta samu asali yadda ta samu asali wani lokaci minan nahiyal isma'iyya social ta bangaren zamantakewa da rayuwa wani lokaci ta bangaren addini wani lokaci ta bangaren tasirantuwa da wasu al'ummomi ko kuma wasu mutane masu tunaninnuka na gabas da yamma ko kudu da arewa yana da matukar muhimmanci mu gane cewa wannan aqida ta alqur'aniyun ko kuma yadda ake cewa da Hausa yan kalakato tana da asali tana da mabubbuga inda ta samo asali ta fara bayyana to amma saboda yanayin lokaci zamu takaita tattaunawa akan yadda ta bayyana ne a wannan zamanin mun fahimta saboda komawa asalin bayan zai akwai wasu abubuwa na tarihi da suke buƙatar in an ambace su a baje kolin tattaunawa kada a tsuke su a wannan zamanin ɗan qur'aniyun waɗanda suke cewa ba su yadda da komai a addini ba sai qur'ani sun bayyana bayyanar da tafi jan hankali a Indian subcontinent ma'ana abin nan yankin kasashen India kasar India da garuruwan da suke kewaye da ita misali zaka ce India zaka ce Pakistan zaka ce Sri Lanka zaka ce Maldives zaka ce Bangladesh zaka ce har zuwa wajen su 10 ko 11 haka wannan aqida abun mamaki ta bayyana a daidai kusan zamani daya da lokacin da Ahmad Ghulam Al-Qadiani ya bayyana mun san shi ko wanda ya riya cewa shi annabi ne ko Ahmad Ghulam shi ya bayyana a wajen 1902 shi ma wannan akwai wanda da ake kira Abdullah Al-Jakralawi ko Al-Jakralawi Abdullah Al-Jakralawi to shi ma kusan sun bayyana a lokaci daya bambancin su kusan shekara daya ne ko biyu tsakanin sa da Ahmad Ghulam Al-Qadiani Abdullah Jakralawi dinnan yana daga cikin waɗanda tawallau kibra nashri hadal madhhab ko kuma hadhihi al-aqida al-fasida wannan tunani wannan aqida gurbatacciya wanda da yawa daga cikin mabiya wannan tunanin sun tasirantu da shi suna mai da shi suna kallon shi a matsayin wani umda ko madogara ko majingina wanda suke dogaro ko suke jingina da shi a wannan tunanin meye dalili ko meye dalilan bayyanar wannan tunanin da wannan aqida a hannun shi Abdullah Jakralawi da sauran ɗan tawagansa su Al-Khawaja Ahmaduddin su Barwiz su Tawfiq Sidiki a wannan zamanin daga baya daga cikin abin da ya musu tasiri akwai abin da yake tasirin sa mai kyau ne akwai abin da yake bai da kyau daga cikin abin da yake da kyau shine wai sai suka ga cewa turawa suna ci gaba al'amuran suna haɓaka to sai suke fahimtar cewa dole ne sai an yanke wasu daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da addini da ɗan mazan jiya waɗanda su a tunaninsu
waɗannan abubuwan wai sai su suke hana ci gaba da haɓakan tattalin arziki kamar yadda za ku iya tuna jiya bayanan da Dr. Abubakar Bello kudi ina fata ana tunowa to sai suke cewa dole ne Qur'ani a samar masa da wata hanya sabuwa ta fassara wacce za ta dace da zamanin yanzu wacce ba za ta ci karo da ci gaban da turawa suke yi ba mu ma mu nuna musu cewa muna da abubuwan da suke da alaka da ci gaba kuma Qur'ani ba inda ba zai kai mu saboda su a tunanin su da an kawo wata aya misali aka fassara ta da wani hadisi ko wani wata fahimta ta magabatan baya sai su ce maka ai wannan magabacin ko wannan hadisin yana bayani ne akan yanayin tunanin al'ummar wancan zamanin mu kuma wannan al'ummar muna da wasu buƙatu da suka sha bamban da al'ummomin da suka gabata saboda haka fassarar mu bai kamata ta dace da fassarar su wannan kuskure ne a tunani zamu zo mu ji yadda malamai suka amsa irin wannan shubha daga cikin dalilan bayyanar wannan aqida wanda dalili ne mai ƙarfi shine alaƙar da yawa daga cikin waɗannan masu tunanin da turawan yamma ko shakka babu wannan aqidar ta alqur'aniyun tana da alaƙa da turawan yamma an samu bayanan sirri da yawa waɗanda suka fito duniya ta gani inda aka yi wasu tarurruka turawan yamma suka tura wakilai al-mustashriqun da orientalist kenan domin su je irin tarurrukan musulunci da ake yi su bibi tattaunawar da ake yi mecece akalar masu wannan tunanin daga cikin irin wannan abin da ya bayyana shine dan leƙen asirin da aka tura wani taro da aka yi wanda ake kiransa shi mutumin abin nan William wani William wani mustashrik ne Williams wanda bayan halartar wannan taron da aka yi an yi a waje biyu an yi a Syria an yi a wata ƙasar da ba na iya tunawa yanzu bayan an gama wannan taron William Clifford din nan ya hada rahoton bayan taro ya tura ma kasashen yamma waɗanda su ne suka turo shi a matsayin jakadansu ko ambasadansu ya tabbatar musu da cewa wannan al'ummar da kuke so ku yaƙa wannan al'ummar da kuke so ku kwace kambin rayuwarsu ba yadda za a yi kwalliya ta biya muku kuɗin sabulin da kuke so sai in kun raba zumuncin da yake tsakanin Qur'aninsu da hadisan manzansu ina fata mun fahimta wannan an yi ba ɗaya ba an yi ba biyu ba an yi ba uku abu na gaba da su da wasunsu kamar yadda aka sha faɗa kuma a farkon lakcocin nan duk malamai sun ta bayani dukkan wani wanda yake so ya kawo ma addini farmaki babbar hanyar da zai bi jama'a ita ce hanyar hadisi hanyar hadisi me ye dalili za mu zo mu ji a gaba insha Allah yan qur'aniyun suna da dalilai kafin mu je zuwa aqidunsu za mu dan tattauna akan wani bangare na shubuhohinsu abinda yake kawo musu tarnaki a wajen fahimta abinda yake yamutsa musu hazo abinda yake sa wasu daga cikinsu su ɗimauce su fada cikin dokar daji duk da a irin al'ummominmu na yanzu akwai waɗanda asali kyakkyawan zato cewa akan gaskiya ake shine ya ja su to amma yana da kyau mu fahimci cewa duk tafiyar da ta raba gari da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama
babu sauran a kyautata ma wannan fahimtar zato ba zai yi ba kuma ba yadda za a yi ta kai ka zuwa ga hanya mai bullewa ba zai yi ba saboda hanya ɗaya tilo wacce Allah ya dora al'umma a kai ita ce Qur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga cikin shubuhohin su a babun Qur'ani zamu tattauna ne kamar yadda aka sanar a mahangar Qur'ani kadai saboda haka in mun ga dama ma ko hadisi ɗaya ba za mu ja ba ko zamu yi abin da ake kiransa talbul adilla malaman falsafa na tattaunawa suna da abin da suke kiransa talbul adilla talbul adilla shine idan mutum ya harbo ka da kibiya ta taho to ba wata kibiya zaka sa kuma ka a'a kibiyar tashi zaka cafe ka feke ta sai ka mayar da ita mun fahimta saboda shi bai yadda da hadisin ba saboda haka idan ka zo ka ce qala rasulullah dama bai yadda da wannan ba to a fagen shi na qur'anin a sukwani doki a wannan fagen kuma yana da kyau mu fahimci cewa wallahi jama'a duk wanda ya yarda da qur'ani kyakkyawar yarda ya fahimce shi bai buƙatar ya yi zufa ko ta minti ɗaya wajen rugurgu da wannan aƙida sai dai ka tausaya ma mai sauraron ka wanda shi bai fahimta ba ka isar masa da ilimi da saƙonni ta hanyar da zuciyar shi za ta tasirantu ya fahimta wanda kuma ya fahimci gaskiya ya ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a kan ni'imar da Allah ya masa shubuhar daga cikin shubuhohinsu na kasance shekaru kamar 15 da suka wuce ina son tattauna akan shubuhohi na ɗan ƙur'ani har na so in rubutun PhD a kai Allah ya ji ƙan Sheikh Zarman har yana cewa Jamil sahibu shubuhat ya ce zai ce kai ba ka da abinda za ka yi rubutu a kai sai shubuhat ka bar su mana wata rana ba na mantawa na shiga ofis ɗinsa ga Sheikh Udaifi gashi Sheikh Udaifi sai Sheikh Zarman yake ce masa ga Sadis wani lokaci haka yake ce yuridu an yaktuba fi shubuhat to daga wannan zaman sai na fahimci cewa kamar yana min ishara ne zuwa in samu wani topic ba wannan ba kuma abin da yake nufi kenan sai yake cewa kar ka zama irin tafsirin razi akwai alkhairai a cikinsa akwai iya ba masu shubuhohi amsa amma kuma an bankaɗo wasu shubuhohin da ƙila lokaci da yanayi bai ba shi dama kuma ya amsa sai ya kasance ga shubuhohin babu amsoshi daga sai ya zama akwai damuwa a taƙaice ina son wannan topic ɗin sosai kuma yana burge ni ƙwaƙwalwata tana farkawa sosai idan ina tattauna akan wannan topic ɗin sai dai yanayi da kuma abin nan ba lallai a samu cikakkiyar dama saboda ni personal situation dina na ciwon kai da rashin bacci Allah ya sa mu dace shubuhar su babba mai girma a ƙur'anance ta yadda suke hangowa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inil hukmu illa lillah shubuha ce mai ƙarfi a wajensu suka ce Allah bai ce inil hukmu illa lillahi wa rasulihi ba kuma Allah inda yana so da me yasa ba zai ce wa rasulihi ba inil hukmu illa lillah amara Allah ta'budu illa iyyahu ko haka suke cewa ɗaya daga cikin manyan malamansu wanda ake kiransa Khawaja Ahmaduddin ya yi wata magana mummuna wanda ina so mu karanta ta a gurguje domin mu fahimci yanayin yadda suka yi zurfi a irin wannan fahimta yana cewa waqad wada'a an-nasu li ihya'i ash-shirki turuqan muta'addida yake cewa mutane sun sanya hanyoyi daban-daban na haɗa Allah da wani a wajen bauta. Fa qalu
هذا الأصل المطاع سكتشي ونن شيني أسلن دزا أيب يهي أغريشي ينا نقول الله كير سكتشي إنجيشي غير أن الله أمرنا باتباع رسوله فهو اتباع مضاف إلى الأصل المطاع وبناء على هذا الدليل الفاسد يصححون جميع أنواع الشرك yake cewa masu wannan fahimtar sai su ce Allah subhanahu wa ta'ala bayan biyayyar da yace mai masa sai su ce kuma Allah ya ce ai koyi da manzansa sai yake cewa wannan wata dabara ce ta raya shirkar da al'ummomin da suka gabata suka kasance akai saboda haka shi a wajensa shirka ce da Allah koyi da manzon Allah sosai da gaske ko ba shi kadai ba shirka saboda haka in ka tambaye su meye shirka da wasu daga cikin su wani zai ce maka a wannan garin ko a wannan zamanin su ba haka suke ba a tafiyar mil dubu tana farawa daga taku ɗaya ne su waɗannan sun yi nisa ne sun je sun yi kwana suka bani labarin abin da suka gani wannan kuma yanzu ya fara tafiya mun fahimta za mu zo mu ji in lokaci ya ba mu dama wasu bangarorin da za su bayyana maka zurfin wannan aqida da yadda ma'abotanta suka kauce ma hanya Allah ya azurta mu da shari'a inil hukmu illa lillah wannan bari mu takaita bayani akan abin da suka ce mu koma yadda kai mai sauraro ko kai dalibi ilimi zaka bada martani ga wannan shubha inil hukmu illa lillah ta zo a qur'ani a waje uku ko a waje na farko ko kuma biyu sun zo a suratu yusuf ko ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه هكذا إن الحكم إلا لله تازوء أنعام قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله قرآن من جماعة Allah ne ya saukar da shi kuma tabbas akwai hikimar da ta sa aka saukar da shi duk inda ka ji wani lafazi ko wata kalma ta zo ne domin ta isar da wani sako inil hukmu illa lillah ta farko da kuka kafa hujja da ita Allah subhanahu wa ta'ala yana magana ne akan yadda mushrikan maka suka tambayi manzon rama sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da mu'jiza wacce za ta tabbatar da annabtarsa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzansa ya ce da su inni ala bayyinatin min rabbi wa kadabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi abinda kuke tambaya ta ba yadda za a yi in gaggauto muku da shi me suke tambaya ɗayan biyu ko dai azaba in kana hadha huwa alhaq min indika fa amtir alaina ijarata min as-sama aw i'tina bi adhabin alim sai Allah ya ce kace da su ba ni nake da alhakin saukar da azaba ba ko kuma ma indi ma tasta'jiluna bihi ma tutalibuna ni bihi min inzali mazidin min almu'jizat kari na mu'jizozi duk mu'jizar da kuka ga ta bayyana a waje na a daidai wannan lokacin ita ce Allah ya bani dama ta bayyana a hannuna ba zan iya kara wani abin da ba wannan ba sai abin da Allah ya dada shi me ke tabbatar da wannan sai ka je gaba kai dan qur'ani Allah ya ce wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya Allah ya bayyana abin da yake nufi da inil hukmu illa lillah mun fahimta so irin wannan hanya ce mai kyau da ake bi wajen yin martani da akan irin shubhar da suke ambata dayar inil hukmu illa lillah ita ce ta su yusuf
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون إن الحكم إلا لله أنا يا ذاك أنبت جملة تزو أجير وانم بياني كوي كسبت تكتري تكتري كيغا أبن كيسو كمان تاد فرقا ai ko a magana Allah gafarta malanta yau da kullun ba haka muke yi ba bayan da za a yi mutun ya jera jumloli guda uku sai ka dauko kalma daya sai ka ce da ita zaka yi amfani ka bar saura wani me hangen nesa daga cin masu mai da martani ga ɗan Qur'anin wata rana da suka tattauna sai yake cewa da suke irin ciro wannan jumlar sai a ciro jumla daya kawai a bar saura kawai wata rana sai ya ce a Qur'ani Allah ya hana sallah kalbul adilla kenan dan Qur'ani ya ce ya zaka ce ga Allah ya ce kaza ya ce ai sallah ya ce a'a wallahi a Qur'ani Allah ya ce kar ai sallah ce a Qur'ani ya ce a Qur'anin da kake faɗa aina Allah ya ce la taqrabu sallah a tsaya daidai nan kar a wuce yawa in dai a ciro waje ɗaya ne a bar shi kar ai la'akari da baya da gaba to Allah ya ce la taqrabu sallah ya ce a ci gaba ya ce a tsaya a nan saboda kuma haka kuke yi za mu ji a gaba yadda suke ciro jumla kawai su barta ka ce a yi gaba su ce a a yi baya su ce a a to Qur'ani sandararre ne haka ba haka yake ba saboda haka Yaqub ya ce ya bani ya la tadkhulu min babin wahid وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء أي أبند الله يهكنت بين إساء إنجانزا با destiny what was destined by the Almighty أبند أكربو تا الله يسأل بزن إيه تنزا شبا شيني إن الحكم إلا لله القضاء الحتمي لله أبند الله يهكنت هنا وجنسا بوان دي إساء تنزا شيني معنى إن الحكم إلا لله irin wannan jumlar ita ce abinda sayyidina ali radiyallahu anhu yake cewa kalimatu haqqin urida biha al-batil ko shi ma a zamanin sa ba wasu sun bayyana suka ce la hakima illa Allah ko la hukma illa lillah ba ce kalimatu haqqin kalma ce ta gaskiya amma idan ka duba ta gabas da yamma ta kudu da arewa ka dinga juya ta zaka fahimci cewa an nufi mummunar manufa ne da ita za mu ambaci shubohi guda uku suna nan sun kai ɗari ko fiye da haka amma za mu ambaci uku sai mu shiga cikin akidu shubha ta biyu da suke ambata shine ita ce sai su ce hadithan da ake kafa hujja da su inda Allah ya so da manzar da ya umarci manzar rahama sallallahu alaihi wasallama cewa su ma a rubuta su a tattara su ina jin da magaji da rewa ya tattauna akan rubuta sunna ko wanda haka ne sai mu tsallake wani ko ya ishara idan aka ce da su to bari mu dan shafa bayan ta sai mu ga sai su ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallama gashi ma ku akan abin da kuka yadda da shi na hadisan ana cewa ya ce tunda ba su yadda ma la taktubu anni ghayra alquran kar ku rubuta wani abu wanda ba qur'ani ba to sai kar Allah manzon Allah sai ya ce kar a rubuta wani abu ba qur'ani to sai a ce musu rashin rubuta hadithan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci baya nuna cewa ba a yi ba gaba yana da kyau ku fahimci al'ummar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin su kafin ku yi magana a kansu
annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ne a cikin al'ummar larabawa al'ummar larabawa ababun labarai ababun ayyuka sun fi girmama abinda aka ba su labari da baki ba abinda yake a rubuce ba warai da gaske mun fahimta ko mu ƙara bayani balarabe na asali ya fi kimanta ar-riwaya shafahiyya ala ar-riwaya kitabiyya ya fi fifita abinda yake a baki wane ya ce wane ya ce wane ya ce wane ya ce me ye dalili saboda irin baiwar da Allah ya yi musu na iya kiyaye zance da rashin cakuɗa labarai Allah ya musu wannan baiwar saboda haka a daidai wannan matakin sanda manzon rahama sallallahu yake bayyana abinda Qur'ani yake nufi yake yin fashin baki sahabban manzon rahama sallallahu Allah ya ba su baiwar kwakwalwar da za su iya kin taskancewa su kiyaye kuma sako ya isa ina fata mun gane kuma anan kusa kusa ma an yi al'ummar da suke haddace bayanai haddar da shakka ba ta shiga cikinta ko anan kusa al'ummar kasar Murtaniya daga cikin manya-manyan malaman fiqihu da aka yi a Murtaniya akwai wasu manya kusan su bakwai ɗaya daga cikinsu wata rana yake cewa da ɗalibansa da a ce littattafan fiqihu na mazhabar malikiya gaba ɗaya za su ɓace yau a ce babu su to ɗalibi na wane zai iya dawo da matanansu gaba ɗaya duniya yace ni kuma wa ana admanu lakum shuruha kullaha ni kuma ina ba ku lamuni da ashwaran zan iya dawowa da sharhin su gaba ɗaya a wannan zamanin ba a zamanin sahabbai ba a cikin wannan al'ummar dai an yi al'ummomin da yara ɗan ƙanana da ƴan mata waɗanda shekarunsu ba su ja ba za ka ji wata yarinya a ce maka ta haddace al-qamusul muhit na Fairuz Abadi ka ji ta haddace al-kutubus sita ka ji ta haddace kaza kuma ba ta shakka da ta baba a ce akan abin da ta haddace to idan a wannan al'ummar da ta dagule da abubuwa masu haifar da distraction da rashin concentration da natsuwa ina ga al'ummomin da a baya suke haddace kasidoji da ji so daya so daya so daya kasida mai tsawo balaraban kauye zai zo wucewa yana kan alfadarinsa yana kan raƙuminsa yana wucewa ya ji ana rera wasu baitoci ya haddace kenan har abada to a irin wannan al'ummar ne al'ummar ce fa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana to sai kuma hadisansa sai a kasa taskance su a kasa haddace su tare da tsananin kaunar da suke mafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam mun fahimci ɗaya dalili ɗaya kenan wannan social reason kenan dalili wanda yake da alaka da yanayin lokaci da wannan zaman abu na biyu malamai suka ce ba a ma yadda cewa ba a rubuta hadisi ba Abdullahi bin Amr bin al-As ya zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi mu ambaci hadisi ɗaya kenan mun ce ba za mu ambaci hadisi ba sai ayi so Abdullahi bin Amr bin al-As ya zo wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wasu daga cikin mutane ko yana nufin sahabbai suna cewa kar ka rubuta hadisi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta abinda kaga dama walladhi nafsi biyadihi ma kharaja minhu illa alhaq ba abinda yake fitowa daga wannan bakin sai gaskiya abinda yasa na ambaci wannan hadisin su ƴan qur'aniyun suna ambatan wa ma yanqu anil hawa sa alaqantar da su ce yanqu anan ana nufin qur'ani ne saboda haka ku masu jawo wannan hadisin na Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yake da as-sahifatu sadiqa wanda a cikin ta akwai hadisai kusan 1000 al-Imam Ahmad ya fitar da dayawa daga cikin su a cikin musnad
الإمام مالك يقول تد ديوة دكتشكيسو الصحيفة الصادقة يتجي واتي جيكن سيا قادة عمرو بن شعيب هو رواية عمرو بن شعيب عن أبيه عن جدي تو أتكيتي سيسيتي وما ينطقو ينطقو أنا نبون قرآن ديزو دشي تياتي إن هكني مي قلب الأدلة kibiyar da kuka harbo bari mu jiyo muku da ita me yasa Allah ya ce bai ce wa ma yamtiqu alqur'ana anil hawa ba wa ma yamtiqu fa iqlaqun nutqi yashmalu jami'a manthuqatihi sallallahu alaihi wasallam sakin zance a ce baya yin furici sai da gaskiya wannan gamammiyar kalma ce da ta shafi duk abinda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya furci da shi daga cikin manyan shubuhohin sa a Qur'ani sai a ce gashi Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay ma farratna fil kitabi min shay su ce kuma Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsilan فلا نحتاج الى الحديث ولا نحتاج الى السنه فصلناه تفصيلا هكذا كذا سنه تشا مسمن ان قصر انديا ده ان اردو ان هكذا ذاك سنه تفصيلا هكذا كذا سنه بقى تو اينا suka samu matsala a wannan babin na ma farratna fil kitabi min shay wa kull shay in fassalnahu tafsila da makamantan irin wadannan ayoyin jazakallahu khair sun samu matsala ne daga wani babi mai muhimmanci babin shine Qur'ani Allah ya saukar da shi ne domin ya dace da komai duk abin da yake daidai ne jama'a har abada Qur'ani ba zai taba cin karo da Qur'ani kome saboda haka wa kullu shay'in fassalnahu tafsilan ay fassalna ususa wa usula wa qawaneen kulli shay ginshikai tubali foundation na komai Allah ya fitar da shi kamar misali kai ne da architect mai zane yazo ya zana gida ya engineer sai ya ce da kai na gama zanen gidan nan komai na zana shi ya fita pes gida ya kammala amma azane to bari mu koma a harkan gini duk abinda injiniya ya zana shin ba a samun wata katanga ko wani wall da ake karawa ya taso daga wani waje ya je wani waje wanda bai asibi cikin asalin zane ko to daga nan aka samu shi injiniyan da yayin wannan zai zo ya ce kai kun mun kari ba zai kari ba ba zai ce an masa kari ba hasali ma wani injiniyan zai ce a an yi haka ne domin a rage budget din da yake kan skeleton din nan saboda haka ku daura mun wannan ba sai mun samar masa da tubali tun farko ba asalin tarakun da suka rike sun isa wannan bangon zamu kara shi ne da below inci 6 domin kada ya nauyi asalin wannan bangon da aka dora shi yana da asali amma wannan bangon da aka kara yana da alaka da asalin ginin kuma bai saba masa ba kuma yana da alaka da asalin manufar shi mai zana to irin wannan shine fassalnahu tafsila su kuma ɗan hunud din nan ɗan India da ɗan Pakistan a yaran su suna da wannan kalmar ta tafsili to sai suka dauko ta a Qur'ani sai suka koma da ita yaran Urdu yarayen Urdu kuma tafsili ma'ana karshen bayanin da shine karshe sai a ce musu Allah gafarta malamai ai Qur'anin Arabiyan Allah yace ba Qur'anin Urdiyan Allah bai ce ya saukar da Qur'ani da Urdu ba ya saukar da shine da Larabci to daga cikin hanyoyin tafsilu kulli shay a Qur'ani
shine duk wani asali ya kasance an bayyana maka shi sai malamai suka ce daga cikin waɗannan asalin da aka bayyana shine ittiba'ur rasul wal akhd bi sunnati sallallahu shi ma fassarnahu tafsila sai a ce da su ayoyi da yawa da suka yi magana akan yi ma Allah biyayya da koyi da manzon Rahman sallallahu alaihi wasallam ya za ku yi da su qul in kuntum tuhibbuna Allah فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين من يطيع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون أتشيدسوا بك ونن ونبنغريدي كوكو ويعزاكو إيدا وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون حرصوا بيو القرآن وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون إتا ما يزاكو إيدا إتا يزاكو إيدا قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين يا زاكو إيدا أشفقتم يا زاكو إيدا كذا يا زاكو سنن ديو الإمام أحمد بن حنبل يتي يا أي وتسوكا تقر عين سوكان ياي تنيد منفر كوي يبيبي آيوين دا سكي تبتد دا وجب تنكوي دا منزر راما سسلا دا رقو دا سنة سا سيما لمن قرآني سكي تيوا ينا دا كيو دلو كتن دا تهلي بي يكي سو يبيبي وانا موضوعي كوانا توبك تو ينزي يي وتسوكات مسمى كوي دا وانا موضوعي magabata suna irin wannan al-Imam Shafi'i shi ma sai yake cewa yayi sauka ta musamman domin ya samu inda Allah subhanahu wata'ala yayi bayani akan muhimmancin dunkulewar al-umma da ijma'i da rashin sabani akan abinda al-umma suka tafi akai Ibn Hibban shi ma sai yace nayi sauka ta musamman domin me domin fahimtar hadithin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da yace al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba so in nemo wadannan shu'abul iman din a cikin qur'ani sai da yayi sauka ta musamman so kai ma dalibin qur'ani idan kana so ka kai wannan topic din bango ka kai shi karshe kai manna totar a 300 to kai ma qur'ani sauka ta musamman domin gano inda
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci muhimmancin koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam kalla da inda akai bayani akan muhimmancin ruku da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam bari mu dauki aya daya ko biyu mu yi tilawar su sai mu ci gaba daga cikin ayoyin da suke magana akan bin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ruku da abin da yazo da shi da kuma cewa ba ana nufin a takaita da qur'ani bane kadai duka waɗannan ayoyin jama'a wasu da cikin qur'aniyun da ka ja za su maka wani bayani na tawili ko karkatar da zance to yana da kyau ya kasance kana da fekekken alƙalami wanda zai iya maida amsa ya baida martani kuma ya rugurugu da shubhar da za su iya kawo daga cikin abinda Allah subhanahu wataala ya faɗa Allah yana cewa wa ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu kana jan wannan ayin sai su ce ai qur'ani take nufi wa ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu mun fahimta sai su ce qur'ani to abu na farko sai ka ce musu kalbul adilla kamar da mashin wa yace qur'ani ake nufi ko kawo inda aka ce nan qur'anin ake nufi tunda ku komi sai qur'ani to ina aka ce ata kuma rasulul qur'ani ce fahimta ce to in fahimta ce sai mu koma fahimtar magabata na farko wanda a gaban sa aka saukar da qur'ani sannan shi wanda aka saukar masa da qur'anin me yace ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma kuma ma wani hanzari ba gudu ba jama'a kun san ɗan alqur'aniyun dinnan suna tabbatar da gaskiyar manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin gaibu na bayyanar su kuma gashi sun bayyana hadisi ingantacce manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yace yushiku an yaqu da rajul muttaki'an ala arikatihi yace za a yi wani lokacin da wani zai baje irin ya kishin gida kasaita sai yace me zai ce sai yace shi bai yadda da hadisi me zai ce sai yace shi kawai a duba qur'ani abinda Allah yace halas ne shine halas abinda Allah yace haram ne haram sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yace to abinda Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta daidai ne da abinda da Allah subhanahu wataala ya haramta sai yace ala inni utitul qur'ana wa mithluhu to in muka dawo ayar wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu sai ka ce musu ba yadda za a yi larabcin ya mike a ce ana nufin qur'ani ya zaka bada amsa sai ka ce wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu to inda qur'ani ake nufi kawai sai a tsaya ana wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu to wa ma nahakum abinda ya hane ku kuma fa me ya hane ku ashe akwai wani hanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi idan hanin nan a qur'ani yake to shin annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Allah suka yi magana a qur'ani philosophically muna tare zan maimaita wa ma ataakumur rasulu sai su ce fasarar ita ce abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yazo muku da shi fakhudhuhu ku ruko da shi wa ma nahakum abinda ya hane ku da shi fantahu ku hanu sai ka ce musu shin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da shi yana cikin qur'ani ko baya cikin qur'ani idan suka ce yana cikin qur'ani to yaushe ne da Allah da manzansa a lokaci ɗaya suka yi furinci da jumla ɗaya wanda za a ce da Allah da manzansa sun ce kaza ba ai haka ba qur'ani na Allah ne shi kadai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam me zai yi bayani ne litubayyana linnasi to tunda haka ne shin wannan lafazin yana tabbatar da cewa annabi yayi hani ko bai tabbatarwa yana tabbatarwa to ina hanin nashi yake dole a wajen qur'ani yake
mun fahimta irin wannan martanin yayi daidai da abinda malamai suke fada akan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima wannan ayar jama'a ita kanta ko wallahi ta isa lecture nan ma gaba saboda yadda ta kunshi ma'anoni masu tsada waɗanda suke da alaka da sunnar manzon Allah masu sa amma abun hangowa a daidai wannan gabar shine Allah subhanahu wata'ala yana cewa ba wanda zai zama mai cikakken imani sai ya yarda da hukuncin manzon Allah masu sa sai yayi tahkimi ilal rasul fi ma shajara bainahum abinda ya shiga tsakaninmu ina zamu samu waraka ina zamu samu maganin sabani shine mu koma ga manzon rahma sallallahu alaihi wasallam abin tambaya shin sahabban sun koma ko basu koma ba sun koma to shin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukuncin ko bai hukuncin ba idan ka ce basu koma ba to sahabbai sun saba ma Allah ka yadda ka faɗi wannan idan ka ce sun koma kuma an yi hukuncin to hukuncin a cikin qur'ani ne ai ba a cikin qur'ani bane a wajen shi to ina yake sai dai a sunna idan aka ce eh an samu amma ba a ruwaito ba to yanzu al'ummar da take tsananin kaunar manzanta ta kasa haddace hukuncin shi kai a wannan zamanin ga Karl Marx da waye waye an taskance philosophies abin nan falsafar su da maganganun su sai na manzon rahma sallallahu alaihi wasallam a kasa ko a gaza taskancewa a ga hankali ba zai karɓi wannan so kaga wannan dukkan abinda muka ambata na qalbu al-adilla da qalbu al-adilla nan shi kadai in ka rike a qur'anance duk wata shubhar da suka dauko zaka yi rugurguza ita duk wata shubha duk wata wata kalma ko wata jumlar da za su ambata wacce su suna ganin cewa za ta iya bada furanni masu ban sha'awa to amma kuma babu komai a cikinta sai rudu gaskiya minti nawa ya rage a karanta ya kai 20 to yau kam za a yi ta zan ambaci a qur'anance inda aka ce a kara ma mutane lokaci aina aka ambaci wannan fasalu alal dhikri shi ma wannan duka yana ga cikin tattaunawa wanda wasu suka yi da yan qur'aniyu cewa ina aka ce abi manzon rahma sallallahu alaihi wasallam ina aka ce ayi ruko da sunnar sa sai suka ce duka irin waɗannan bayanan duka ambata ina kuke da fasalu ahlal dhikri suka ce ma wannan ayar ka'ida ce asali ce a rayuwa wacce a cikinta Allah ya sanar da al'umma duk abinda baka sani ba ka koma wajen masanansa su baka bayani to irin wannan shine concise ko kuma dunkulallar jumla da Allah yake ambata a Qur'ani wacce take iya gama komai a karkashinta Allah ya sa mu dace daga cikin mu koma mu shiga cikin topic wanda shine asalin maganar aqidun su a mahangar alqur'ani bari mu gani ko zamu iya ambatar aqidu guda uku ko hudu ko biyar yadda muka samu dama a babin aqida yan qur'aniyun basu yadda da hayatul barzakh basu yadda da hayatul barzakh me barzahu malam bahaushe ya ce barzahu asali a larabci barzahu shine demarcation duk wani abin da wani bango da yake kare ko katange tsakanin abubuwa guda biyu barzahu katanga ce da take bambanta tsakanin duniya da lahira sai shi yasa ake ce mata barzahu ko marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzahun la yabghiyan amma ita kuma barzahu ta barzahu wa min wara'ihim barzahun ila yaumi
yubathu. Muna tare. To su sike cewa kabari wani waje ne kawai da aka yi shi domin a sitirta dan adam kada wari ya damu al'umma, amma ba waje ne na tambayar kabari, ba waje ne na rayuwa ba, ba waje ne na jin wani abu wai azaba ko ni'ima, duka babu wannan. Wanda kuma wannan yana da alaka da fahimtar wasu daga cikin bacatu daga cikin wasu daga cikin miyagun akidoji. Shi yasa bil munasaba su ɗan alqur'aniyun kamar kace wani timbin giwa ne da ya hada kowani datti. Maganar gaskiya in zaka yi adalci sun dauki akidar kominisanci a wannan zamanin, sun dauki wani bangare na khawarijanci, sun dauki wani bangare na mu'tazilanci, sun dauki wani bangare na jahamiyanci, kowane bangare sai da suka tattaro suka tattara, sannan aka samu aka tayar da wannan akida. Aka tambaye su me dalili da yasa kuke ganin cewa babu rayuwa a cikin kabari, suka ce na farko dalilin farko mukhalafatul aql, ya saba ma hankali. Aga yana da alaka da abinda da Abubakar je ya magana, waɗanda ba sa yadda da abinda ba a ji, ba a gani, ba a tabawa, ba a shinshinawa, ba a ɗanɗanawa. Ko? Sannan suka ce abu na biyu, di yana da alaka da wannan, suka ce da yanzu za a birna mutum dole a yi ɗayan biyu a yanda kuke faɗa, ko ɗan aljanna ko ɗan wuta, eh aka ce eh. To da za a buɗe kabarinsa bayan awa ɗaya, bayan awa biyu, ba za a ga alamar ni'ima ba, ba za a ga alamar azaba ba, saboda haka babu ita. Al-Imam al-Ghazali yana daga cikin wanda ya maye musu da martani. Kun san daga cikin in kana so ka mai da martani mai kyau, to ka bibiyi wasu daga cikin malamai waɗanda suke da zakakuranci wajen zurfin tunani, sai a yi musu awon mudu biyu da mudu ɗaya. In suka auna mudu ɗaya sai a kamfato biyu a basu, sai su rasa yadda za su yi. Imam al-Ghazali shi ya fara faɗan wata magana, yake cewa masu musa azabar kabari wai saboda ba a ji, ba a gani, ya ce waƙi'i mai faruwa yana ƙaryata wannan. Suka ce yanzu a gefen, ya ce da wani a gefen ka zai yi mafarkin wata macijiya ta sare shi, za ka ga ya tsorata, za ka ga kila yana zufa, za ka ga ya firgita, amma kai ba ka ganin macijiyan nan, ba ka jin komai. Da zai tashi zai iya ba ka labarin cewa ya ji irin zafin sari da harbin da aka yi masa yana baccin nan. Ya ce amma a hakika ina suke, ya ce to wannan karamin misali ne da yake tabbatar da azabar kabari. Aka ce musu me dalilinku na biyu, suka ce dalili na biyu a Qur'ani. Me Qur'ani ya ce, suka ce gashi Allah yana cewa rabbana amatta nathnataini wa ahyaita nathnataini fa'tarafna bidhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Suka ce ɗan wuta za su tabbatar da cewa Allah ya raya su rayuwa biyu, ya kashe su kashewa biyu. Aka ce musu to mecece rayuwa biyu, mecece kashewa biyu ko mutuwa biyu? Suka ce rayuwa biyu ita ce rayuwar duniya da rayuwar lahira, ba ambaci wata rayuwa in between ba, saboda haka babu barzahu. Mutuwa kuma guda biyu da aka ambata, mutuwar farko ita ce mutuwar da muka yi lokacin muna ɗugon mani, mutuwa ta biyu ita ce mutuwar fitar rai lokacin da za a bar duniya, saboda haka bayan wannan babu wata mutuwa. Sai ka ce to a Qur'ani ko? Sai ka ce to ku zo. Allah yana cewa kaifa takuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ku fassara wannan aya. Kaifa takuruna billahi wa kuntum amwatan ko fa ahyaakum. Yanzu mun samu al-imatatul ula,
fa ahyaakum sai ya raya ku, mun samu rayawa daya ko thumma yumitukum sannan kisa ku ko kuma kashewa ko mutuwa thumma yuhyikum sannan ya raya ku sun cika to thumma ilaihi turja'un ku fa thumma ilaihi turja'una a fagen a filin kiyama ne thumma ilaihi turja'un koko daga sanda mutun ya mutu thumma yuhyikum anan bidayatu hayatil barzakh itace wata rayuwa ce aka ambata saboda haka Allah ya tabbatar da rayuwa dai kenan abu na biyu da kuka ci kore azabar kabari ya za ku fassara fadin Allah subhanahu wa ta'ala annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ko udkhulu ala fir'auna ashadda al'adab Allah yace dangin abin nan mutanen fir'auna da hashiyarsa da waɗanda suka bi tafarkin sa ana musu azaba safiya da maraice yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu ranar tashin alkiyama kuma za a shigar da su azaba mai tsanani to ashe yu'raduna 'alayha dinnan ba a lahira bace a duniya ce mana a kabari kenan mun fahimta a kabari na gaba a qur'anin da kuka ce kun yadda da shi Allah yana cewa yastabshiruna bi ni'matin min Allah وفضل ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله har zuwa kace gashi Allah ya tabbatar ma shahidai da wani launi wata kala ta rayuwa bal ahya sai suka yi sauri suka ce a a wannan wai bi itibari ma sai kunne na abinda zai faru a gaba ne sai aka ce to ku zo akwai abubuwa guda biyu da zasu kawo muku tarnaki abu na farko wala tahsabanna farkon aya kar kai tsammanin kar kai zato ashe da mu ake magana kenan sannan ya za ku yi da wayastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim sina begin waɗanda basu haɗu da su ba ku yi Allah ya kawo ku kuma ku zo ku haɗu da irin wannan falalar ashe a azaba afwan a rayuwar kabari ne kenan ba a fagen kiyama ba saboda idan a fagen kiyama ne kowa ya hallara babu kuma wayastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim mun fahimta to amma kamar yadda muka ce bayin Allah nan suna da abin da suke kira ake kira batrun nusus datse nasi sai a datse shi domin kawai a ciro wani abin da ake bukata daga cikin akidunsu wanda a mahangar Qur'ani ba daidai bane shine suna kore ceto saboda haka duk wanda yake gawurtacce a wannan akida bai yarda da ceto ba me dalili suka ce Allah ya ce an fi qumin tayyibati ma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a Allah ya kore ceto wala shafa'a sai ka ce to Allah gafa ta malan karisa ayan mana wal kafiruna humuz zalimun nafa Allahu shafa'ata an haqqil kafirin Allah ya kore ceto ne samuwar ceto ga kafirai kamar yadda wata ayar ta ce famalana min shafi'in wala sadiqin hamin kuma yaushe za su faɗi famalana min shafi'in idan suka ga wasu sun samu ceto sai su ce su famalahum min shafi'in mun fahimta saboda haka wannan ɗabi'ar ta ku ta yanke nassi ku datso shi ita take cutar da ku riƙa karanta ayar gaba da baya mana sannan Allah subhanahu wataala ya ce wala yashfa'una illa liman irtada to sai ga wanda ya yarda ashe za a yi kenan duka a Qur'anin da kuka yace kun yarda da shi daga cikin akidojinsu a gurguje shine
basu yadda da dawowar Annabi Isa ba. Basu yadda da dawowar Annabi Isa ba. ‘Yan Ƙur'aniyun a haƙƙin Annabi Isa sun kasu gida biyu. Wasu daga ciki su ne jumhurinsu, su ma suna da jumhuri. Jumhurinsu sun tafi a kan cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, hasali ma ya mutu. Bai bar duniya ba sai da ya mutu. Me ya hujjar ku? Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Ra'ayi na biyu su shi ne ra'ayin waɗanda suke ganin cewa Annabi Isa yana da rai kuma yana bayan ƙasa ne ma. Yana nan da rai har yanzu kuma a bayan ƙasa, so su ba su yarda da bar rafa'ahullahu ilaihi. Rafa'ahullahu ilaihi sai su yi wani tawili, rafa'ahullahu ilaihi darajata, rafa'ahullahu ilaihi rutbata, rafa'ahullahu ilaihi fil janna bi'tibari ma sai ku. Wannan su ne manyan ra'ayinsu. To a Ƙur'anin kuka kafa, da Ƙur'ani kuka fa hujja, to a koma cikin gida a Ƙur'anin can. Allah yana cewa, ya za ku fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi wa yawmal qiyamati yakunu qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida. Wa in min ahlil kitabi, Allah ya ce za a yi wani lokaci da wasu daga cikin ahlul kitabi za su zo su gasgata Annabi Isa, za su yi imani da shi tare da gasgata manzancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, qabla mautihi, kafin ya mutu, ashe bai mutu ba kenan. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, wannan lafazin na cewa ranar tashin alkiyama kaza kaza yana tabbatar da qabla mautihi din a duniyar nan ne. Kuma Allah ya ce illa la yu'minanna bihi, bai ce illa qad amanu bihi ba, so ba su yi ba, za su zo ne nan gaba su yi imani bayan zamanin shi, wanda wannan ayar tana gasgatuwa akan waɗanda suke nasara a wannan zamanin, suka zo kuma suka yi imani da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, suka gasgata manzancin Isa, suka gasgata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa innahu la ilmun lissa'ati fala tamtarunna biha wattabi'u. Ya za ku fassara wannan aya? Sai su ta wasu tawilace-tawilace, a'a to cikin sauki, wannan ayar ta zo ne a jerin gwanan ayoyi. Me ake magana a kai? Allah yana cewa wa lamma duriba ibnu maryama mathalan idza qawmuka minhu yasiddun وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. دو أكي مغانا أكي ولما ضرب ابن مريم مثلا إيسا أكي مغانا وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا وأكي نفي إيسا in huwa illa abdun an'amna alayhi waye Isa, sai Allah ya ce wa innahu la ilmun lisaati, Isa ne ne shi yasa a gaba sai Allah ya ce wala ma ja'ahum Isa bil bayyinat, shi yasa wata kira'ar ma ta zo wa innahu la'alamul lisaa, la'alamul lisaa, wanda akwai bayanan malamai akan wannan da yawa, amma saboda yana lokaci zamu tsallake. Bari mu bar babin aqida mu tsallaka babin ahkam a gurguje. Yan Ƙur'aniyun suna da abubuwan ban mamaki jama'a akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini. Daga cikin abubuwan ban mamakin su shi ne idan ka zo a babin sallah, wasu daga cikinsu ba su yarda da alƙiblar da kake sallah zuwa gare ta.
wasu kuma sun yadda jumhur din su mafi yawan su sun yadda sun yadda cewa alqibla za a fuskanci Ka'aba ko Masjidul Haram to lokacin da suka yi wannan magana suka ce sun yarda da cewa a kalli alqibla sai suka kafa hujja da fadin Allah subhanahu wataala قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام كاجو ان الآية تتبتد دا ومرنند الله سبحانه وتعالى يبا من زرهما سسلنا تيوا أقوما أرك كلم مسجد الحرام تو سنا فدن ونن سنا فدن ونن آية سي أكاريكي سوى مقوغو aka tambaye su to shin kafin wannan ayar ana sallah ko ba a sallah suka ce ana sallah to ina ake kallo duk qur'ani gabas da yamma kudu da arewa kuma duk qur'ani gabas ne ba inda aka ce ana kallon wani waje aya dai ta sauka cewa yanzu to ka koma ka rika kallon kaza amma ina yake kallo da babu ko akwai alaran man da zai kawo amma ina aka samu hadisi so ko dai ku yadda in kuma kun yadda to dole ku yadda da cewa anyar an samu kallon baitul maqdis ne daga hadisi ko kuma ku ruguza to ku bar wannan ayar ita ma narata qallubu wajhika fi sama ku ce ba ku imani da ita ba ko ba zai yi ba wanda suka ce ba alqibla za su yi za a kalla ba sai suka ce za a kalli gidan annabi ne me hujjar ku hujjar su suka ce ai an ce da mutanen annabi Musa waje alubu yutakum qiblatan wallahi jama'a ko daga sanike wani lokaci in ranka ya baci kana neman nishadi ka dan shiga cikin yan alqur'ani ka ji abin da sai ka ji nishadi wani lokaci kuma ranka zai baci yadda suke raina qur'ani idan ka san darajar qur'ani ka san matsayin mai saukar da shi wani lokaci sai ka kusa hawaye yadda suke ma qur'ani hawan kawara kuma abin ma baki ko a hausance amana a kasar Hausa ana ma qur'ani wannan hawan kawara ba abin ambato bane amma dai yana da kyau mu ambaci wasu irin wannan abubuwan da zaka ji ana fada kawai sai a kalli wata kalma a ce ai tazo a qur'ani ba tare da la'akari da me tazo a wani waje tazo ba wata rukuka qa'ima ce ana nufin kuka bishiyar kuka wa fakihatan wa abba motoci sun yi parking irin waɗannan abubuwan duka ni wannan da kunne na naji ba labari ba mana kallon lafazin kawai a dako yadda yake yazo kawai sai a ce ai ga wata hujja to na dadin su sun yi na yanzun su suna yi a hausance kuma ma akwai al'ummomin da suka gabata waɗanda suke da miyagun akidi waɗanda suke da irin wannan tunanin sai su kallo akwai wani bayan bin sam'an ɗaya daga cikin khawarij aka yi kawai wata rana yana tare da mutanen sa yake cewa kai nazo a qur'ani fa dama ya ce annabta ta gangaro har ta zo wajen shi ka zo a qur'ani Allah ga mutum Allah ya ina ka Allah ya ce hada bayanul linnas haka suke hada bayanul linnas shi kuma sunan shi bayan bin sam'an sai yawa saboda haka Allah ya ce hada bayanul linnas ai hada bayanul mursalun linnas ko da Hausawan wasu daga cikin waɗannan masu irin wannan fahimtar da Laraba wanda ne duk haka suke irin wannan datsa-datsan wanda babu girmama Qur'ani a cikin irin wannan babu kimanta shi babu irin yin abin da ake so a babin sallah in sun zo za su yi sallah asalin dan Qur'ani yun liman bai shiga gaba saboda Qur'ani ba bai zo cewa liman ya shiga gaba sannan babu karanta Fatiha tunda
Al-Qur'ani ba a ce a karanta Fatiha ba. Ko? To sai aka zo aka ce da su aka ce kafin a shiga sallah ai kuna yin alwala ko? To akwai tambaya. Tambayar ita ce idan mutum yayi alwala me yake karya masa alwala kafin a shiga sallah me yake karya alwala suka ce rihi ko tusa tana karya alwala to wallahi bai zo a qur'ani ba wallahi ba inda a qur'ani aka ce idan mutum ya fitar da iska ya canza alwala sai suka ce a gashi Allah ya ce auja ahadun minkum min al-ghaib sai okay al-ghaib me ghaib al-ghaib al-arabci shine tudu saboda haka duk sanda mutum ya hau tudu alwala sai ta kare eh sai me haka amma sai yo ba dole sai kaga sun zubar da makaman sun abin so mun dawo a babin sallah sai su ce da me suke kabbarta sallah babu takbiratul ihram kawai sai dai a tsaya wai sai a kama kunne kama kunnan wai dalilin ko nuna cewa ya Allah na tuba kuma kamar ina gargadin kunne na kada in ƙara yin abin da bai kamata sai mutum ya ce inna Allaha kana aliyan kabira ko kuma ya ce inna Allaha huwa al-aliyyul kabir wani malami da wani dan qur'anin wata rana yace ga yadda muke kabbarar harama muna cewa inna Allaha huwal aliyyul kabir sai ce to ai me zuwa qur'ani ba ba a qur'ani babu inna Allaha huwal aliyyul kabir sai dai wa anna Allaha huwal aliyyul kabir tunda keke da keke ne saboda haka kuna abin da babu shi sannan wancan Abdullah al-Jakaralawi al-Jakaralawi ko al-Jakaralawi sai ya fito musu da wasu ayoyi guda 25 yace su za ku karantawa a sallah ko bar sauran kaga wannan yake nuna maka isqaquddin ake so ai kura ce da fatar akuya wani mai hikima yana cewa wa idha dhi'abu stan'ajat laka marratan fahadhari yake cewa idan kura tace za ta canza riga za ta sanya fatar sa to da ta canza fata zuwa fatar sa kar ka yadda ta koma a kurar kuma ka barta a saniyar ku ta tattaunawa da kanta za ta gane cewa ita ba sar bace kuma mutane za su gane so lokacin da ake cewa miyagu ne suke so su shigo addini suka rasa yadda za su yi sai suka bi wata hanyar ruguza sunna da kawar da ita suka ce ba su yadda ba to gashi ana ta sara addini ana ta sare shi a ruku'u za su karanta qur'ani a sujada za su karanta ayoyi guda uku ne ina ji sannan idan an yi ruku'u ba a dagowa daga ruku'u kawai kifewa ake sai dai a tafi sujada saboda wai bai zo arrafo mai ruku'u ba kuma babu tahiya babu komai daga an yi sujada shikenan daga nan sai a ce salamun alaikum katabar rabbukum ala nafsihi rahma shine an sallame kenan wani abubuwa dai na barkwanci na wasa kai kana ji ka san bai kama da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ɗaya daga cikin su aka tambaye shi aka ce da shi kuna sallah daga ina kuka samu raka'a biyu asuba daga ina kuka samu raka'a uku magariba daga ina kuka samu isha daga ina kuka samu raka'a isha hudu la'asar hudu azhar hudu sai suke bada ansa mai ban mamaki suka ce ita dai asuba mun yi la'akari da cewa Allah yana cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور
ولا الظل ولا الحرور. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه نجدين. بيبيو بيبيو بيبيو. سودا هكا يتكوما أسباء أبركوان رانا أكي لو كتندا دريكي تفيا رانا أكي شغوا الليل والنهار كينام بيو لو كتندا وتاكي وتيوا رانا تبين القمر والشمس كينام بيو سودا هكا إتماسي أي بيو أزهر فا هدو لأسر هدو هم kace ai Allah yana cewa alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Wallahi jama'a a rubuci a littafin su ana magana fa akan malaiku ne masu fikfika kai akwai mai fikfike biyu akwai mai uku akwai mai hudu suka ce ai waɗannan fikafika ana magana ne akan salloli. Wannan jama'a kafin mu ci gaba yana nuna maka idan mutum ya bar tafarkin gaskiya yanda zai riga kutsawa cikin daji na ɗimaucewa da rashin sanin makama ballanta na makoma kuma. Allah ya azurta mu da shirya. Kila wani ya ce to magariba fa suka ce wathulath ko wani daga cikin su Tawfiq Siddiq yake cewa magariba ana yin ta lokacin da shafaki ne yake shirin bayyana sama ta fara jajaja in ka lura tana yin kala uku ga haske ga jajaja ga wani fatsi fatsi to uku raka uku ke a ƙarshe jama'a abubuwan suna da yawa a babun fassara Qur'ani shi kanshi suna da wata mashaya da ta sha bamban da ta al'umma daga cikin mashayar kaji batrun nusus irin wannan yanke nasa daga cikin mashayar kawai a kalli wata jumla ko wata kalmar kawai sai a ce ga fassarar ta. Misali walaqad atainaka sab'an min al-mathani suka ce as-sab'u al-mathani as-samawati as-sab'i samai guda bakwai to ya za a fassara annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi samai bakwai tika a rubuce-rubucen su a babun an-nizamu al-mali ma'ana tsari na mallaka tsari na kasuwanci tsari na hada-hadar kuɗi suna da wata aƙida da ta yi alaƙa take da kama da kwaminisanci. Kwaminisanci ba sai da mallaka ba ko aka tambaye su meye hujja suka ce Allah yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizqa wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Allah kamar yadda ya ba da lamunin cewa shi zai azurta kowa to dauloli su ma kowa a zo a hada dukiya kowa ya zama fahun fihi shuraka ya zamana daula ita ce da daman ta samma kowa kamar yadda Allah yake samma kowa haka suka fara suka ce kuma gashi Allah yana cewa walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Fi sabilillah anan suna nufin al-ishtirak a zo a haɗu gaba ɗaya kowa ya samu saboda haka su ba su yarda da individual ownership ba mallaka ma a ce ka mallaki wani abu wanda kuma rayuwarsu tana ƙaryata haka ba wanda bai mallaki wani abu ba da ka mallaki riga biyu ko uku me yasa kai malam Jakaralawi malamin su ko malam Tawfiq Siddiqi malam kaza malam waye me yasa baka ɗauki sauran abubuwan ka ce guda ɗaya zaka mallaka sauran duka ba mutane. Kuma a Qur'anin da kuka ce kun yarda da shi Allah ya tabbatar da mallaka awalam yaro anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikuna sun mallaka inda ma irin fassarar da suke ma Qur'ani za a yi musu
sai a ce gashi Allah ya ce au ma malaktum mafatihahu to amma da yake ba irin wannan fasarar ake ba au ma malaktum mafatihahu tana nufin ba wanda ya mallaka mallaka na ownership bane mallaka na an bashi haƙƙin kulawa da gida ne amma banda wannan Allah subhanahu wataala ya ce walladina fi amwalihim haqqan aka tabbatar da suna da duniya a takeice naga mallaka yana ta kallo na kada kallon ya koma harara sako babba anan shine jama'a qur'ani babbar shari'a ga al'umma amma wasu daga cikin mutane da qur'anin suka yi amfani wajen bacewa ko kuma shiga tafarkin lalacewa wanda wannan yayi daidai da fadin Allah subhanahu wataala watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'ahu abu nabiyu shine irin waɗannan fahimtoci da waɗannan akidin suna nuna mana cewa muna da matukar buƙatuwa ga yima qur'ani kyakkyawar fahimta sannan mu samar da wata garkuwa ta fahimta ta ilimi gare mu da sauran al'umma da yara masu tasowa mun fahimta abu na uku yana da matukar muhimmanci mu dora kanmu da al'umma akan nagartacciya tsattacciyar akida wacce aka ciro ta daga littafin Allah da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama sannan abu na gaba mu koyi irin waɗannan dabarbaro na mai da martani na tattaunawa mu yi tasalluhi ma'ana mu samu makamai na tattaunawa musamman babun qalbul adilla dinnan wanda malamai suke mayar da martani a qur'anance tunda shi zai ce bai yadda da hadisi ba bai yadda da kaza to a qur'anin sai ka kafa masa hujja idan ka so ma tun a matakin farko da yazo ya ce maka zai kafa hujja da qur'ani sai ka ce Allah ya gafarta mala ina aka samu qur'ani ina aka samu qur'ani riwaya ce qur'ani sore qur'ani riwaya ce ai in ka so ma daga nan sai a tashi amma qur'ani shi ma ruwaito shi ake yi kuma kana karantawa da qira'an warshi riwayar warshi qira'ar kaza daga ina ka samu qira'ar riwayar hafsu riwayar warshi qira'an nafi'u daga ina ka samu kana cewa walarda wada'aha lilana yasa baka ce wal arda ba sai ka ce ai riwaya ce to daga ina aka samu ta abubuwa dai da yawa Allah muke roko ya tabbatar da mu akan gaskiya ya yi riko da hannayen mu zuwa abin da yake so ya dade shi kuma ya yi mana gamu da kasar wajen riko da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya raya mu akan ta ya karbi rayuwar mu akan ta ya tayar da mu a cikin tawagar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da su na dan ja da yawa to amma saboda yanayin mawdu'in ne akwai wasu abubuwan da bai kamata a ce an dan bar su ba na bangaren shibohi yana da kyau a dan haska ku da su shi yasa muka ambata da fatan za a yi mana uzuri Allah ya sa mu dace Allah ya karbi ayyukan mu wa sallallahu wasallam baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh an tawjimi muhammad saris mala wa ala shari'a saka da alaykum Allah ya sa sakawo ya zama gidan aljanna farkon muhadarar malam ya ce idan ya ga dama zai yi lakcin nan ba tare da ya ambata hadisi ba ayoyi kawai zai bi ya yi musu da martani wannan muhabara tana tare da mutane mabambanta akwai wajen bi keke da keke daga faruwar lakcin malam zuwa yanzu malam ya yi ishara a kan da ayoyi 65 kuma ya yi ishara da hadisai 5
da baitoci guda biyu na larabci. Ma'ana duk ayar da malam ya ishara a kanta zai rubuta. Da yaga yana tattara ayar wato rufe lantar sai rubuto mun cewa malam ya ishara da ayoyi 64. To bai rufe ba sai ya ce wa larba wa ba halin alam sai mun haka. Ma'ana an kara da yake. Rushin ni ma na kara ya zama 62 Allah ya saka ayoyi. Wato wannan muhabara wato lokacin da muka yi makon Alƙur'ani ina da wata ɗaliba a al-mu'assasa mahaifinta ɗan Alƙur'ani ne. Sai na ba ta kyautar Alƙur'ani sai ta je ta gaya wa mahaifinta cewa na ba ta kyautar Alƙur'ani. Shi tun daga ranar sai ya ji yana kaunata saboda na ba ya shi Alƙur'ani. Tana da wa shi wan gaskiya bai ba aƙida shi ba, ita ma ba ta bai aƙidar babanta ba. Shekara biyu da suka wuce sai muka yi makon Alƙur'ani. Wannan yaro sai ya zo gurin laccocin nan ya ji ana ta faɗan falalolin Ƙur'ani da martabar Alƙur'ani. Sai ya ce ashe ba bai shakan gaskiya yake. Ku duba yadda ɓata take shi saboda ya ji ana ta magana a kan Alƙur'ani Alƙur'ani. Don haka sai ya ɗauka to ai Ƙur'ani ne kawai a nuni. Wannan yana daga cikin hikimar da isa bara muka yi magana a kan makon sunna. To baban ya zo har cikin masallacin da muna tattaunawa da shi a kan abu Ƙur'ani sallah kar abu sunna. Sai lokacin sallah ya yi na ce mai sallah sai ya ce ai su ba sa jami. A nan ma dai ya ishara a kan cewa in za su yi sallah neman ba ya shiga da rogo. Bai abin ya kai shahara cewa ma ba sa jami. Sa'annan kuma adadin rakoinmu da nasu da bambanci. So ina fatan Allah ta'ala ya shirye da mu da su. Kuma wanda yake nuna man waɗannan aƙidojin da ake magana kada ba mutane su ɗauka suna nesa da mu ne ba. Suna tare da mu cikin ‘ya’yanmu da ƙannenmu da maƙwabtanmu. Allah ta'ala ya shirye da mu ya tsare mu daga dukkan kowace irin wata. Abin da yake a tsari shi ne wanda zai yi ma wannan lakcia tariki shi ne babanmu kuma shugabanmu kuma malaminmu mai girma Mudibban Zazzau. Ashek Muhammad Sani Yakubu Allah ta'ala ya tsare mana shi ya kara mishi lafiya. Amma saboda yanayin jiki baya jin daɗi bai samu daman halartar lecture ba. Wanda zai zama madadinsa shine abokin malam kuma ɗaya daga cikin limamanmu kuma ɗaya daga cikin malaman waɗanda suka yi mana lecture a wannan wuri. Mara jami'in yi tarihi shara da ya jefa shine Imam Abubakar Jumari. Zan ba shi minti biyar saboda yanayin lokaci amma in ya ƙara ɗaya ko biyu ba biya wa nema bale ta fabbal mai shukuran ma'azura. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد فرق منا كارا وديا الله سبحانه وتعالى ليبا دم أم دكتور جميل محمد السادس داما يجب تد وأن اللكشة نجر تشيا إنجن تشيا don ma ba mu da yalwataccen lokaci. Idan na ce yalwataccen lokaci ina nufin irin wannan lecture da irin wanda ta gabata jiya da galibin ma lecturocin ya kamata a ce an sami majalisi biyu uku ne saboda a sami yalwataccen lokaci duk abin da aka ɗauko a kai ƙarshensa. Amma galibi za ga ana ɗan yin a sha ruwan tsuntsaye sai da ɗan cakican sai a tashi a ɗan cakican sai a ɗan tashi a cakican. Amma dai ala ayi hal idan aka baka ɗaya to kai himmanka da zabaranka zai sa ka miƙe ka nemo na biyu. Idan ka gane cewa kana da kishi a tare da kai abin da ya kamata a kanka shine ka miƙe ka nemi ruwan da za ka sha don ka ƙoshi. In ka tabbatar da cewa akwai haɗari a rayuwanka, akwai masu farautan imaninka, akwai waɗanda suke da koma suna jefawa don su ribato ka, su raba ka da imani, su raba ka da Allah da manzansa, to kaga baka da zaɓi sai ka miƙe ka yi da gaske ganin ka kuɓutar da kanka da izinin Allah. Wato bari in ɗan yi amfani da dama
a cikin shubuhoyin da masu waɗannan aƙida suke kafa hujjar shi kamar yadda malin ya kawo mana shine inal hukmu illa lillahi da malin yake bayani sai suke bayanin cewa wai shirka ne ga Allah ka kafa mishi hujja da maganan manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai na fahimci wato ashe kungiyoyin bata haka suke idan ana zubar gadan miyagun aqidu akwai aqidan qadariya akwai aqidan jabariya aqidan qadariya shine waɗanda suka tafi akan cewa al'amari fararre ne ma'ana anna Allah la ya'lamu al-asha illa ba'da wuqu'iha Allah bai san ababen da zasu faru ba har sai bayan sun faru Allah bai da ilimi suka kore mu Allah ilimi kishiyoyin su akwai jabariya waɗanda suka tafi akan cewa duk abin da kaga bawa yayi to Allah ne ya tursasa shi yayi shi ba shi da wani hannu a ciki wato abin da nake nufi anan ba aqidin nake so magana akai ba da aqidan qadariya da aqidan jabariya wanda duk suna kokari ne su tsarkake Allah shine nan shine mahallin shadi na wai waɗannan suna kokari su kore ma Allah zalunci ne su ce Allah baya zalunci shine sai suka sifanta shi da naqasa da jahilci da aibi da makamantan irin waɗannan miyagun aqidu so da ka galibin miyagun aqidun nan zaka ga wai suna son su kore ma Allah kaskanci ne amma sai su zo da wutar gurbatacciyar aqida wacce take cin karo da Qur'ani da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Dr. Birnin Kodiji ya fadi baka da wani zabi sai dai ka bi Qur'ani da sunna a bisa tafarkin magabata Annabi da sahabbai da tabi'i da tabi'ut tabi'in wa may yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira duk wanda ya saba wannan manhajin to Allah ya ce zamu jibinta mishi abin da ya jibinta makansa zamu kyale shi da wahalansa da bankauransa daga ƙarshe mu kone shi da wutan jahannama wa sa'at masira Allah ka shiryatar da mu barin dan yi amfani da dama in fadi wani abin da ya gudana tsakankani na da wani dan kalakato wata yarinya ta zo ta ce mijinta yana kalakato abin da yake yi shine yana zargin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa ya fi surutun tsiya bi hadhihi al-ibara cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya fi surutu fadi ba tambaye ka ba bi abi ho ummi sallallahu wa sallamu alaihi da wannan mata ta kawo ma iyayenta wannan magana sai iyayen cikin daliban mu ne mata sai suka zo suka ga mana ga abin da ya faru sai muka ce to bari mu je mu zauna da shi mu tattauna muka same shi har gidan su da ni da dan uwa Malam Abdullahi Imam to muka ce mun ji abin da kake zargin Annabi da shi sallallahu alaihi wasallama me ya gaskiyar magana yace abin da aka ga muku gaskiya ne muka ce ba ma son kai mana wannan dungun ga mana menene hakikanin abin da kake zargin yace to shi wa yake shi ta tadi ba kan gado yadda ka kawo irin waɗannan kalmomi na soka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kare da gaske sai muke ce masa to ga Allah bari mu maka wata tambaya Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin alqur'ani litatlu alaihim alladhi auhayna ilayka a wani wuri yace litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim duk abu daya ne ko abu biyu ne cin an ce litatlu dan ka karanta musu cin an ce litubayyana dan kai musu bayani shin wannan abu daya ne da karantawa da bayani duk abu daya ne ko da bambanci فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ sai yace mu bashi dama zai je shi ma ya samu malamin sa zai bijiro mishi da wannan matsalan da muka kawo masa a tantance mishi bambancin litatluwa da kuma litubayyana cikin abin da ya kawo fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun muka ce to wani hadisi ake magana yace alqur'ani muka ce to tun daga farkon suratul mursalat har ya zuwa wannan gurin ba fat qur'ani ba ya akai ka fassara wannan hadisin da cewa qur'ani shi mai shuru yace sai ya tuntuba malamin sa to ala ayi hal bata tana da sauki shi yasa kai ta roƙon Allah
وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله كي تروقن الله شريعة كرك يا الله فانك ما دفاريا كنا جنشا أي موني شل يومر جامن هاي أي مو ينصل فيها نموني أهل السنة سنة ساك كنا جن كارجا كاهو تبين منسيرة منين أشكو وانشان صاحبين داير دا بين أنفوا وين سنوسا رجال ربو تواهي يكي أزاما نمان زال الله صلى الله عليه وسلم أما دك الشيء أقوم أبو مسلمة الكذاب دكو هجن دراك غني براتك وانتما رجال يا غني با تارد من زال الله صلى الله عليه وسلم أما دك الشيء ردي يقوم أرني يمتكايتين داكرك ودات دا إلي منك هواي وانك هو سننك يتفاتي إهدنا الصراط المستقيم كي تروقن الله يتبت دك أكن شريعة هر يزوى لوك تشند متوى ذات سايميكا akwai wani malami cikin malamai ɗan kalakato sananne shine ma mafi sanuwa a wannan jihar Kaduna sai naji shi ya dauko waina tafsiri abin ban al'ajabi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ji yana tafsirin qur'ani ya tara mutane wai yana fassara musu alqur'ani sai nake ce mu wadansu ku dubi mutumin nan yana cewa manzon Allah bai isa tafsirin alqur'ani ba amma shi yanzu yazo ya ajatan shi yana fasar qur'ani akwai batun da ya wuce wannan an kawo maka cewa manzon Allah ya fassara ka ce bai isa ba ya fi surutu kai kuma yanzu ka zo ka tare mutane kana fassara musu to da fassaranka da fassaran annabi a hankalce ka wanne kamata mu dauka kana ganin zan kyale fassaran annabi yanzu dauki naka kullu da irin wannan da haka za su raba ka da manzon Allah to wane zaka rike to ka rike ni ai babu kwacin da ya wuce wannan mutun ya raba ka da annabi kuma ya ce shine zaka rike maimakon annabi ka dauke shi manzo kenan to Allah ka shiryatar da mu mallaka ya kawo mana wadansu miyagun aqidu nasu kamar kore ceto da kore dawon annabi Isa dattawan sunna sun san inda aka yi ta wannan gwagwarmayan a kasan nan shekara 40 da suka gabata da su dan gungo suna kore ceto suna kore dawon annabi Isa an fafata fafata mai zafi wanda kuma wannan ya zama shine wato ainihin barzakon da malan ya kawo tsakankanin gaskiya da ƙarya na tana lokacin da shi wannan shugaban nasu wanda yake kore waɗannan hadisan aka je aikin haji yace shi wallahi ba zai tsarara a kofar dakin Allah ba da ka shi da wando zai dawo fin shi ko shi ba zai tsarara ba shi ba dan iska bane haka ba yake faɗi shi ba dan iska bane shi ba zai tsarara ba da ka shi da wandan shi zai dawo fi amma da ya ci riga duk da kasance wanda askarawa suka kama shi yayi tsarara ya ci ri din amma abinda zai baka al'ajabi ka gane duk al'amarin nan iskanci akwai yar uwa ta motar su daya wanda aka dauko su tun daga Jidda aka kawo su Madina da za su koma sun bar Madina za su koma Jidda bayan an gama aikin haji suna zaune a cikin mota sai ya ce kai jama'a tafiyan nan fa tafiyan awa 6 ne ma zauna haka nan ba dan wani abin nishadi aka ce to mallan sai abin da kace yace to za mu dan yi nishadi mata za a dan yi nishadi aka ce to an yarda ya fara sa waka a a a shikenan shikenan da dalibansa ana kida ana rawa ana waka a cikin mota yace tafiyan awa 6 a zauna ba wata nishadi Allah ka shiryatar da mu wato wanda ina son ka gane duk wanda ya dauke wata gurbataccen aqida sai kaga babu tsarki a cikin rayuwarsa ya za ya tsarki ya zo cikin mutumin da ke rawa da waka da maza da mata ana shelanta mata za a yi nishadi kuma lokacin ibada wai an je dakin Allah so kaga wanda da ya dauki bata haka zai kare Allah ka shiryatar da mu to a karshe ina son in nuna mana cewa kaga doctor a maganar sa shi ma ya san ba zai yiwu ba a shimfidan sa yace ba za mu kawo hadisi ba za mu kafa hujja da qur'ani shi ma ya san ba zai yiwu ba yana nufin wannan bane daga zuciyarsa babu yadda za a tabbatar da addini sai an hada da hadisi ila an gane shi yasa wani mai bibiya yace mallan ya kawo hadisi guda 5 to da a ce da lokacin Allah sai ya kawo sama da 15 wannan domin ya nuna maka cewa wanda ya wadatar alqur'ani to yana kan bata babu yadda za a yi tafiyan addinin musulunci sai an hada da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
ya tabbatar da wannan cewa kamar yadda malai ya kawo abinda Allah ya haramta ko abinda manzon Allah ya haramta kamar abinda Allah ya haramta ne abinda Allah ya halasta manzon Allah ya halasta to kamar abinda Allah ya halasta ne shi yasa al-Imam al-Barbahari a cikin sharhu sunna kalmansa ta farko yace i'lam anna al-islam huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar babu yadda za a yi a addinin musulunci wai babu qur'ani babu sunna a hadi shi yasa zaka ga wadansu suna kuskure sai su ce zamu duba cikin qur'ani in ba mu samu sai mu koma cikin hadisi wannan gurgun fahimta ce ba qur'ani ake duba wai sai in an rasa sai a koma cikin hadisi ba da qur'ani da sunna a cikin kullu ake duba su domin a fitar da hukuncin addinin musulunci gabaki daya to ala ayi hal dai muna fatan Allah ya taimake mu ba mu ilimi mai yawa mai amfani kuma musamman mu matasa haddada tawon ma muna da buƙatuwar gaskiya mu lazimci malamai na gaskiya malamai masana Allah wanda za su sadar da mu zuwa ga Allah su sadar da mu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin muna kwadayin gobe kiyama makoman mu ta zama daya wanda bai san saduwa da manzon Allah ranar tashin alkiyama to Allah ka ƙara nisanta shi da shi mu kuma da muke kwadayin saduwa da shi muka makalkalema zan tuttukansa da aikace aikacensa uwa uba da aqidun annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa to muna fatan Allah ka rayar da mu akan wannan Allah ka karɓi rayuwar mu akan wannan gobe kiyama kuma Allah ka tashe mu a tutun shugaban mu yawma nad'u kullu unasin bi imamihim to mu imamuna huwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama Allah ka tashe mu tare da shi ka zauna da mu a gidan aljanna tare da shi cikin falalanka muna fatan Allah ya saka ma wannan cibiya mai alkhairi da albarka ya saka musu da alkhairi ɗan uwa kuma da suka zo daga nesa da kusa Allah ya koma da kowa gida lafiya malaman mu da iyayen mu da dattawan mu Allah ya kara musu albarka ya tabbatar da dugan mu akan gaskiya mu rayu akan ta mutu akan ta ranar tashin alkiyama ka ta da mu watutan annabi sallallahu alaihi wasallama سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله Allah sada wani ya yi bankama cewa shi ya hau tudun mun tsira da mu aka kafa izala ko mu ne ya fara yin farko ko mu ne ya sada biya wata kare wuce ka na ganin shi adul kalbani ya ishe mu wasu ma Allahu musta'an imamin Ka'aba cikin imaman da ake jin dadin karatun su yana da shi yawan mutane sun san shi amma yau an ga an waye gari ya samu zaniya a ce limamin Ka'aba ya dawo yana ba da fatoyi na bata abubuwa na shirme na sabon Allah daga ƙarshe ne limamin Ka'aba ya koma ɗan fim fim irin na tsanin iburu wannan wata bata ce ta wuce wani Sheikh Shuraim ya yi nasiha a waƙe saboda yare ne na malamai ya yi mai da siya ya tuna girman da Allah ya mai da darajar da Allah ya mai shi ne ni ɗan da nake magana na bi shi sallah a masallacin Ka'aba amma yau aka waye gari ya lalace ya koma batacci sai Merma Shuraim martani da irin baitukan da ya mishi nasiha a kai da wazanin waƙoƙin da adadin baitocin don ka gane ɓata in Allah ya ɓatar da kai babu mai shirye da haka kada wani ya bugun kama cewa wai shi ya wuce da musira ita addu'a ko ita karatu Allah ta'ala ya shige ta jama'a musulmi mun zo karshen wannan lecture akwai yan sanarwa na farko da yau shine jajibarin da wadannan muhabbarori gaba da insha Allah gobe za mu gabatar da lecture mai tsada kuma mai hatsari kuma mai matukar muhimmanci za mu yi ta ne akan yan hakika shi malam Birnin Kudu ya yi a kan al-Makiduna masu kore sabuwar Allah to waɗannan su ko suna cewa kowa ma Allah ne su wacce sun ce babu shi su kuma waɗannan sun kara mishi yawa
wanda zai yi muhadarar nan wani bujimin malami sai dai da yawan mutane ba su san shi ba, kun sa akwai malamai a boye shine Dr. Aliyu Muhammad Sani Misal, su malaman nan sun san shi kuma sun san irin kokarin shi, sun san irin baiwar da Allah ta'ala ya yi mai. Mutumin Bauchi ne, na san duk wanda ya saurare shi zai so ya ƙara sauraren shi, kuma daman tahassus ɗin shi kenan, shi ma aƙida ya karatu a jami'a Musulunci ta Madina. Kuma muna tare da shi Allah ya yarda, wanda zai mishi taliki shi ne ɗan uwanmu, abokinmu, masoyinmu Dr. Kabiru Abubakar Asgar, shi ne zai mishi taliki insha Allah. Amma akwai wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda zan ba ɗaya da su ƴan uwa minti biyar, kuma ba zai wuce biyar ɗin ba, zan bi shi ƙeƙe. Akarmakallahu, wannan lecture Allah ya sa mata albarka, mata ya sa ruwa daga gurare daban-daban, waɗanda ba a gani sun fi waɗanda ake gani. Da haka akwai saƙonnin da idan muka samu haɗuwa irin wannan ba ma so ya suci, domin ƙara haɗa mutanen yanayin wahala. Kowa ya san halin da muke ciki na tafarbarewar ilimi, musamman a ƙasar nan da yawa-yawan yaranmu sun kasa yin karatu a jami'o'i. To an waye gari yanzu jami'an nan ta ABU an samar da wasu kwasa-kwasai guda huɗu masu tsada. Abin ban sha'awa, waɗannan kwasa-kwasan duk wanda ya samu admission a ABU nan gaka-gaka daga farkon karatun har ka gama digiri kyauta. Kyauta! Kuma abin da ake nema na jam point ko? Ko da point ɗinka bai kai ba, za su iya baka admission kuma ka yi karatun kyauta. Bayan wannan digirin akwai wasu kuma kwasa-kwasai na diploma na wasu abubuwa dai ƙanana. To gaskiya magana irin wannan za ka ji kamar ba zai yi ba a ce a Najeriya ka yi karatu kyauta kuma a ABU. Da muka samu labari sai muka tura ɗaya daga cikin ƴan uwanmu, muka ce je ka yi course ɗin diploma, idan ka yi ka gano mana gaskiyar magana. Kuma ya je kuma ya gano gaskiyar magana, kuma damammaki ne da yawa wanda muke gudun su wuce mai ƴaƴanmu. Don haka zan ba Malam Muhammad Kabir Alhassan Isa, wanda shi ne sakataranmu a nan, shi ya yi diplomar, kuma mun yi magana da jagororin su ma, in sun samu dama ta iya yiwuwa gobe su zo daga ABU su yi bayani. Amma yanzu Malam Kabiru zan ba ka minti biyar, yanzu muna ƙarfe 9:21, za ka tsaya ƙarfe 9:26. Insha Allah muna son kai mana wannan bayanin a taƙaicen taƙaitawa a haska, ko da su ba su samu damar zuwa ba ya haska ba, insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato kamar yadda malam ya yi bayani a gurguje, akwai asalin abin da ya faru da yake a taƙaice ne zan yi bayani. Wato akwai wasu damammaki wanda yawancin manyan ƙasashe da suka ci gaba sukan ba ma ƙananan ƙasashe taimako. To daga cikin wasu gwamnatocin jihohin Najeriya da haɗin kan gwamnatin tarayya sun nemi wani taimako na wasu ayyuka da wasu manyan ƙasashen turawa suke yi a ƙarƙashin bankin duniya, kamar yadda muka sani. To akwai wani ɓangare wanda su suna da wata ƙa'ida, sai kun cika wani requirement kafin su baku irin wannan taimako. To a taƙaice dai, Najeriya ba ta ɗaya daga cikin ƙasashen da ta cancanci a yi mata wannan taimako. To tun a wannan lokacin sai suka ce to taimakon da za su iya ma Najeriya shine bari su taimaka mata wurin saman mata da manpower a wannan ɓangaren. Waɗannan courses ɗin da malam yake magana guda uku, akwai procurement a ciki, akwai social standard, sannan kuma akwai environmental. Wanda waɗannan kwasa-kwasan masu tsada da daraja kusan zai yi wuya ka je ka ga wata university inda ake degree a cikin harkar procurement, duk muhimmanci shi. To amma yanzu a Najeriya wannan 6 geopolitical zones ɗin da muke da shi, sai aka ɗauki kowane zone guda ɗaya, sai aka zaɓi wata university babba a wannan zone ɗin, wanda aka kafa wata center wadda suke ce ma Center of Excellence. To a nan Northwest zone wanda yake da jihohi guda bakwai, Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria ita ce aka zaɓa. Saboda haka center tana nan
cikin ABU idan ka je ta Nuga Gate in ka shiga wannan titin ka miƙe kaman zaka je gym din opposite gym din ya kamata mutum ya je ya bincika ya sami cikakken bayani kuma na minti uku okay ai zan gama insha Allah minti sannan kwasa-kwasan da ake yi akwai short executive courses da ake yi kaman na certificate sannan akwai diploma wanda ina jin yanzu haka ma ana registration na diploma din wata tara sannan kuma akwai degree akwai masu PG idan zaka canza layi akwai masters har da MSc duka ana yi kuma duka waɗannan courses din absolutely kyauta ake yi kai wani lokaci ma har abinci za a baka abinci kuma abinci to amma abin da yake da muhimmanci wanda wannan sanarwar take dauka shine yanzu an riga an yi jam har result din jam na wasu ya fito to sai suka ce duk wanda yayi applying one course in dai a ABU ne sai ya zamana marks din shi ba su kai abinda ake bukata ba to amma akwai wani mark da suka gindaya sai dai abinda yasa ban zan fadi cut off marks din ba saboda ta iya yiwa alfarma domin yanzu wannan courses din ba mutane da yawa kuma yanzu ana bukatar mutane ne a ciki sosai kuma dan babu lokaci ne da na ba ku misalai na abin da yasa ya kamata mutane lalle su yi wannan courses din ko a wani field kake ni lokacin da nayi wannan executive courses din mun samu wata dama courses din guda uku duka muka yi a lokaci daya amma babu lokacin da zaka samu irin wannan dama guda daya ake yi amma a cikin daliban da suka yi wannan har da su kansu wanda suke da degree guda uku a fannoni daban-daban wato masu PhD daban-daban to a takaice idan mutum marks din shi da suka result din jam ya fito yanzu musamman dalibai da suka yi jam bai kai abin da yake tunanin zai samu ba a university din da ya nema ko faculty din da ya nema to yanzu wannan damar yayi maza-maza ya nemo ƙarin bayani a yadda zai iya zuwa ya canza wannan abin da ya nema zuwa ga ɗaya daga cikin courses din nan waɗannan courses din kamar yadda na faɗi guda uku yawanci wanda suke pure ko applied science su ne suke yin abin da ya shafi environmental amma kamar yadda na ce muku akwai changing course so zai iya yiwuwa ko da baka yi pure science ko applied science din ba akwai dalilin da zai iya sa a baka sannan social standard kuma yan art ne and social science shi kuma procurement ya hada da yan science din da yan art din duka suna nan sannan kuma all level din da ake bukata mutum yayi wannan short executive courses din ko diploma din abu ne mai sauki kamar yadda muka sani maths da english ne to sauran three courses din in science ne courses in science in art ne courses in art in kuma kana da combine kamar irin wanda suke yin economics kuma su yi physics su yi biology ko wani abu makamancin haka to za a iya bashi dama a bangaren abin da ya shafi procurement bari ta kaita anan insha Allah wanda yake bukatar karin bayani daga baya insha Allah za mu abin nan wanda suke kallo a social media kuma ga site din mu nan sai mutum ya nemi bayani insha Allah assalamu alaikum amma mun yi magana da coordinator wanda yake kula da courses din baya gari amma ya tabbatar mana insha Allah ko bai zo ba zai aiko da wakilin sa a samu ainihin wato ƙarin bayani kuma sannan mun fiya musu munan mu'assasa muna tare da dalibai da ƴan uwa musu ya waɗanda karatun ya gagare su an tabbatar mana insha Allah ko wanda muka ba da sunan shi tunda daman kyauta ne problem din ƴaƴan mu ma ba su san da matsalar ba da haka duk wanda ya biyo ta gurbi in Allah ya yarda muna sare in Allah ya yarda za su bashi ainihin admission musamman adadin da suke nema ma ba a cikawa Allah ya taimake mu Allah ya saka ma kowa da alheri abu na ƙarshe za mu gayyaci dai daga cikin alarmomin ya sanya mana sakamu da karatun alƙur'ani wanda zan gayyata shine dan uwa Al-Hafiz Sheikh Usman Sa'id wanda aka sani da Imam Rush malamin mu malam Musa yake cewa ya cancanta a kira shi da Imam Rush